Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya sahibatul qalbi. Wa alaikum assalam baby. Wato ainihin baby a koda yaushe ni babu abin da yake min daɗi in ji daɗi a raina irin kira sunanki. Allah sarki. Wato nurul qalbi ji nake gabaki ɗaya yayin da muka haɗu da ke sai in ji gabaki ɗaya kamar an tattaro wani mashi an sukulkula min an caka min a zuciyata. Allah kuwa sai in ji gabaki ɗaya kamar in nutse a wajen haka nake ji. Wato ke kyakkyawa ce son kowa kin wanda ya rasa sarauniyar mata. Baby irin wannan kalamu haka? Wato idan na ganki ko sai in ji kamar an tsoma ni a cikin ruwan zafi. Na ji daɗi. Wallahi baby. Sarki sarauniyar mata. Allah sarki, Allah sarki. To na ce yau gabaki ɗaya kin ga watan mu uku muna soyayya amma ko kaɗan baki taɓa bani ainihin alawar madara ba. Ya kamata yau a ce ki bani irin abin nan da turawa suke ba wa masoyansu. Allah sarki. Lalle baby watan kiss take. Allah wallahi a ce kin gane. To shi kenan inda kiss ne ai ba ta haɗa faɗa. Allah sarki. Ayo! Ya ta wuce. Haba baby, matso baby. Allah. Baby ya na ki gaba ki. What? Ke kaɗan. Wajo Allah mun haɗu da mutuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby ya. Wajo inna lillahi mutuwa. Na haɗu da mutuwa. Ayo!